Nasiruddin Albani. Sannan na 20 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace sallar da Allah ya fi so mutum yayi sallar asuba ta ranar Juma'a a cikin jam'i. Wato wannan abin da Allah yake so ne, in mutum yayi abin da Allah ya fifita, yayi abin da Allah ya fi so, wanda kuma yake yin abin da Allah ya fi so Allah zai so shi. Da haka wannan hadisi ya magana akan falalar samun sallar asuba ta ranar Juma'a a cikin jam'i, yana cin al-silsilatu sahiha. Na 21 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace wanda yace subhanallahi alazim wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdihi, za a dasa masa wata bishiya a gidan aljanna wanda zai dinga tsinkar alherinta. Wannan yana a cikin sahihul jami'u sagir na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Wannan yana nuna mana falalar yin wannan kalma ko faɗar wannan kalma ko da so ɗaya ne, subhanallahi alazim wa bihamdihi. Na 22 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wanda ya faɗi wannan a wani majalisi ko wajen hira ko wajen zama, za a rubuta a ajiye har sai ya samu ladansa a wajen Allah ranar alkiyama. Wanda kuma ya karanta ta a majalisin da ake hira ake yin shirme, in ya karanta wannan zai zame masa kafara bisa kurakuran da ya aikata bayan ya tashi daga wannan guri. Haka wannan hadisi yana nuna mana falalar duk inda mutum ya zauna zai tashi to ya karanta wannan addu'a, in abin alheri ya a gurin ya ƙara masa daraja, in kuskure ya a gurin ya ɗauke masa zunubi. Na 23 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙiƙa faɗar subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar tana girgije wa mutum zunubi, kamar yadda bishiya take girgije ganyenta yake zubowa ƙasa, haka zunubin mutum zai dinga zuba daga jikinsa. Kamar yadda in an yi iska ganyen da ya bushe yake farfaduwa daga kan bishiya, haka shi ma zunubinsa zai dinga karkadewa. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar. Da haka mutum maimakon ya zauna hira ya ta faɗa wannan kalma a mota ne, a babur ne, tafiya kake, a ofis ne, a kasuwa ne, kai ta yin wannan zaka samu wannan lada. Na 24 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace idan ɗayan ku ya gajiya ba zai iya tarawa kansa lada 1000 ba, to yayi subhanallahi sau 100 sai a rubuta masa lada 1000 ko a kankare masa laifuffuka guda 1000. Yana a cikin sahihul jami'u sagir na Imam